Ready? Yes. Okay, we are here today basically for the swearing in of two national commissioners. As you are aware, the commission is made up of a chairman and 12 national commissioners, drawn on the basis of 2 commissioners per geopolitical zone. So vacancies existed for the Northwest and the Southeast. And the Senate has screened and confirmed the nominees, and Mr. President today performed the swearing in. So we have almost the full complements of the commissioners of the commission. As we are aware also, about 2 weeks ago or so, we lost one of our commissioners, Major General Al-Ghali. May his soul rest in peace. So now we have almost the full complements of commissioners. On electoral reform, we have been interfacing with the National Assembly. 2 weeks ago, we had a retreat in Lagos with the Joint Committee of the Senate and House of Representatives on electoral reform. Thereafter, the National Assembly is going to organize a public hearing, and it's after the public hearing that now a new bill will at the end of the day be submitted to the President for assent. So we're working with the National Assembly on electoral reform. But at this point, I'm not going to give you any more details. You will hear it from the National Assembly whose responsibility it is. But we reviewed the 2023 general elections on our own. We engaged with the stakeholders. We came up with 142 recommendations. Out of these 142 recommendations, 8 require constitutional or electoral act amendment. And we discussed this with members of the National Assembly. So far, so good. We are happy with our discussions with them, and we are also happy with the speed with which they want to proceed, so that we'll have some necessary amendments done to the Electoral Act ahead of the 2027 general elections. Mr. Chairman, thank you very much. There has been controversy about your tenure in office. At some point, there were even speculations that you were sacked. Please, can you speak to this? No, this one, I don't think we need to waste time so much about these unnecessary speculations. As far as the law is concerned, and as far as I'm aware, I remain the chairman of the Independent National Electoral Commission, and under the Constitution, the Chief Electoral Commissioner of the Federation, and under the Electoral Act, the returning officer for the presidential election. I hope I've answered your question. Yes. Thank you. Teaching practice program and was a member of the governing council of the Umai University of Health Sciences, Uburu, and the prestigious Akpabio Training Institute, Calabar in 1989. He, however, transferred his services to the Code of Conduct Bureau as a principal allegations of corruption, petitions on abuse of office against public officers, and researching into social trends that affect morality in the honorable justice Ibrahim Buba time. Born on the 1st of January 1958 in Savannah,
ok, hukumar zaɓe tana da shugaba wato chairman da kuma kwamishinoni 12. To akwai kwamishinoni 2 waɗanda wa'adinsu ya ƙare. Ɗaya yana wakiltar arewa maso yamma, ɗaya kuma yana wakiltar kudu maso gabas. To mai girma shugaban ƙasa ya tura sunayensu don a tantance a amince da su a majalisar dattawa. Majalisar dattawa ta tantance ta amince da su, shi ne aka tura da sunayensu kwamishinonin guda 2 yau. To bisa tsari dama shugaban ƙasa ke rantsar da su. To yau abin da ya faru kenan sun zo an kuma rantsar da su, yanzu za mu koma ofis kama aiki gadan-gadan. Ya maganar shirye-shiryen zaɓuɓɓuka na cike gurbi da kuma babban zaɓe na shekara ta 2027 ya shirye-shirye suke? To ana cikin shirye-shiryen da suka kamata a yi. Zaɓuɓɓukan suna da yawa wanda za a yi kafin zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Zaɓuɓɓukan cike gurbi yanzu muna da guda 17 a jihohi daban-daban. Bayan nan muna da zaɓen gwamna na jihar Anambra wanda za a yi watan Nuwamba na wannan shekara. Bayan an gama shi da zaɓen gwamnan jihar Anambra, akwai zaɓen ƙananan hukumomi na FCT Abuja. Wannan shine kawai ɓangaren Najeriya da muke da hukumar zaɓe ta ƙasa take yin zaɓen ƙananan hukumomi. Bayan nan muna da zaɓen gwamna a jihar Ekiti da zaɓen gwamna a jihar Oshun kafin babban zaɓe mai zuwa. Su aƙalla akwai manyan zaɓuka 5 kafin a kai ga zaɓe mai zuwa, kuma shirye-shirye suna nan sun kankama. Yau din nan, yau Litinin, shine rana na ƙarshe da dukkan jam'iyyun da suka fidda 'yan takara na tsayawa zaɓen gwamnan jihar Anambra za su ba mu sunayen 'yan takarar da suka yi nasara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyu. Daga nan kuma za mu bayyana ma 'yan Najeriya san kowace jam'iyya ce ta fidda wani ɗan takara. Zuwa yanzu dai cikin jam'iyyu 19 Najeriya 17 sun fidda gwanaye, amma zuwa ƙarshen mako mai zuwa za mu bayyana sunan waɗanda suka yi nasara. Daga ƙarshe Prof, wa'adin ka na 2 yana karewa ne a watan Nuwamba. Me za ka gaya wa 'yan Najeriya akan ƙarin gwiwa da suke da shi na wannan hukuma, gashi kuma za ka tafi babban zaɓe zai taho kuma har kana musu alkawarin cewa shirye-shirye sun yi nisa? To ai hukumar ba mutum ɗaya ba ne. Hukuma ce wadda a ƙasa akwai shugaban hukumar zaɓen, akwai kwamishinoni 12. A jihohi akwai kwamishinoni 36. In ka hada da Abuja ma akwai kwamishinoni 37. So da yawa daga cikin za su yi zaɓe mai zuwa, kuma duk shirye-shiryen da muke na zaɓe mai zuwa tare muke da kwamishinonin na ƙasa da kuma kwamishinonin jihohi, saboda ka ba matsala wannan. Ayyukan da ka shirya ba za a samu tangarda ba na maganar sahihi da kuma yadda da mutane da suke da hukumar? Ai tsari ne, tun da kuma aka bi tsarin, kuma duk wani tsarin da muka yi baya tare muka yi da su, wanda za a yi nan gaba kuma su za su yi, ko da a ce ni bana nan saboda wa'adina zai kare. Thank you very much. To madalla.